annabi alaihi salatu wassalam ya ce ku kwantar da hankalinku idan adalci ya tsaya, gaskiya ta tsaya, tauhidi ya tsaya, mutum zai yi tafiya daga Sana'a zuwa Hadramaut baya tsoron dan adam sai dai kura ta cinye masa akuya. An gani lokacin sayyidina Usman da arziki yayi arziki, wadata tai wadata, baitul mali ya cika da kuɗi, yawo ake a gari ana ya ku jama'a, wanda bai karbi mansa ba, bai karbi garinsa ba, bai karbi albashinsa ba, don Allah ya zo ya karba saboda baitul mali ya cika an rasa inda za a zuba kuɗi. Kowa yana wallahi na karba sai dai wata na gaba. Magiya ake wa mutane su zo su karba albashinsu, magiya ake wa mutane su zo su karbi man shanu da man gyada da man kakide, magiya ake wa mutane an nika gari an tankaɗe shine daga buhu sai tukunya, ba a ba mutane wato masara sai gwamnati ta nika ta daka ta tankaɗe garin za ta zuba musu a buhu su zo su karɓa. Da kaje kawai talge za a yi tuki. An yi wannan mun gani. So da haka arzikinmu da wadatanmu yana cikin ɗabi'unmu, yana cikin halayenmu, yana cikin addininmu. Tunda muka wa addinin riƙon sakaina ta tutu, muka yi watsi da shi, to shi yasa ba za mu ga da kyau ba. Kuma wannan ba za a ga da kyan ba zai ta tafiya a haka har sai ranar da kowa ya tunanin cewa fa to mu muka lalata, mu za mu gyara. Shine kawai, shi yasa ka amuna na Allah zato, a ɗauka cewa Allah ya bar muminai suna shan wahala, ya bar masu imani suna shan wahala, ya bar masu sallah suna shan wahala, hawa sun fara sukan mu ma cewa ko addinin mu ne ya jawo mana haka. Ba kuma ruwan addinin mu.